Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya.
Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gabon jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce ‘yan uwanta ne abokanta na cikin harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gabon tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma kasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki yinke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangaza. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangaza. Sojojin da ke aiki akan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangaza cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gabon jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce ‘yan uwanta ne abokanta na cikin harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gabon tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma kasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki yinke wannan maganar.
Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki akan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigan ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaban a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karan nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya bane, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki in ke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki akan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigan ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki.
Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gabon jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Ba ta tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gabon tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki in ke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki a kan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gabon a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gabon jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Ba ta tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gabon tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya.
Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska ni a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani kuma Allah shine gatana, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki in ke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki a kan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaban a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Ba ta tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska ni a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani kuma Allah shine gatana, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki in ke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe
kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangaza. Sojojin da ke aiki akan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangaza cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaban a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karan nan an mata abun ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gatana, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki yanke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangaza. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangaza. Sojojin da ke aiki akan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangaza cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaban a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karan nan an mata abun ba daɗi.
Jaruman Kano sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya bane, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska ni a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma kasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki yinke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kano sanadiyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki a kan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kano sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaban a cikin masana'antar Kano sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Bata tsaya iya nan ba, ko da a ce wanta ne abokanta na ci harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karan nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kano sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya bane, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska ni a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma kasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gata na, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi da ya nuna mini wannan rana da har na iya buɗe baki yinke wannan maganar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi.
A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyyar Falalu A Ɗorayi. An yi nasarar kama 'yan bindiga guda 3 a cikin garin Tangala. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin nan ne aka yi nasarar kama 'yan bindiga guda 4 a cikin garin Tangala. Sojojin da ke aiki a kan babban hanyar Bauchi zuwa Gusau su ne suka yi nasarar kama 'yan bindigar. Sun kama 'yan bindigar ne yayin da suka higo cikin garin Tangala cikin dare yayin da kowa yake bacci, inda sojoji suka yi tirjiya suka kama waɗannan mutane guda 4. A yanzu tsakar da ake ciki suna nan a hannun jami'an tsaro, ana gana musu azaba kala daban-daban, ana kuma tambayar su waye mai gidansu, waye yake sa su wannan aiki. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya yi magana kan cewa haka ba komai ne yake sa mu ta'addanci ba, wallahi talauci ne. Idan da a ce za a ba mu sana'a, wallahi ba za mu zo muke yin wannan ta'addancin ba, mu ma ai muna da tausayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ci mutuncin jaruma Hadiza Gaman a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ta faɗi gaskiya. Idan ba ku manta ba, jaruma Hadiza Gaban jaruma ce mai adalci da taimakon marayu. Ba ta tsaya iya nan ba, ko da a ce a uwanta ne abokanta na cikin harkar sana'arta ba su da lafiya, jaruma Hadiza Gaban tana iya ɗaukar nauyinsu. A karon nan an mata abin ba daɗi. Jaruman Kannywood sun halarci wani biki na gasa da wani ɗan kudancin Najeriya ya cinye a can kudancin Najeriya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. To fa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya bani lafiya. Kafin mu je ga kallon bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Jaruma Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na Instagram inda take cewa 'yan bakin ciki sai ku mutu, Allah ya ƙara min lafiya. Dama na Allah ba na mutum ɗaya ba ne, to gashi dai ya bani lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a fara faska na a cikin kasansuna. Jaruma Maryam Yahaya ta ƙara wallafawa cewa kuma ni ba da iya masoyana nake ba ko maƙiyana, kawai ina faɗa ne dai. Idan ma kana son ci gaba na kuma akasin haka, to ni dai ai Allah yana gani, kuma Allah shine gatana, ba kai saka toye min ƙofar jin daɗi ba. Lafiya dai gashi kuma Allah ya bani, kuma ina godiya a gare shi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A makonnin da suka bata, mutum 7 ne zuwa 6 suka musulunta a cikin masana'antar Kannywood sanadiyyar Falalu A Ɗorayi. Ba iya nan abokan aikin nasa suka tsaya ba, suna mar fatan samun rahama yayin da ake sallar jana'izarsa a cikin fadar Gombe. Daga ƙarshe muna masa fatan rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya kuma gafarta masa. Duka-duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na